Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin ba iya 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ne kaɗai ba su ji daɗinsa ba. Dukkanin wani ɗan arewacin Najeriya ba zai taɓa jin daɗin wannan labarin ba. Wai shin a Najeriya wane laifi ne za a iya kama ka da shi wanda ba za a kai ka kotu ba domin a zartan ma da hukunci, sai dai a ajiye ka a wajen jami'an tsaro a ƙi bayyana laifin ma da kai, ƙarshe ma idan ta kama a kashe ka ba tare da kotu ta yanke ma hukunci ba. Wanne irin laifi ne a Najeriya ake irin wannan hukuncin? Ana kama mazinata a Najeriya a kai su kotu, kotu ta faɗi laifinsu, a yanke muku su hukuncin da ya dace. Ana kama ɓarayi na gwamnati da ɓarayin cikin gari, a kai su kotu, a faɗi laifinsu, kotu ta yanke musu hukuncin da ya dace da su. Kai har wanda suke kashe mutane, masu fashi da makami, masu kidnappers, ana kama su, a kai su kotu, a faɗi laifin da suka yi, a zartar musu hukuncin da ya kamata. Shin wanne laifi wannan malamin ya yi, wanda har ya fi ƙarfin a faɗi laifin da ya yi, har ya fi ƙarfin a kai shi kotu, kotu ta zartar mai hukuncin da ya dace? Shin wanne irin laifi wannan malamin ya yi? Sheikh Alƙali Zaria, ya kamata 'yan Najeriya mu fahimta cewa idan har za a iya kama irin manya-manyan malamai irin wannan, a ajiye su a wajen jami'an tsaro, kuma a ƙi faɗan laifin da suka aikata, har ma ana zargin cewa an kashe wannan malami. To ya kake tunanin ni da kai za mu iya kasancewa? Ni da kai da ba kowa kowan komai ba. Ni da kai jami'an tsaro za su iya kama mu. Duk duniya babu wanda zai ma san ina muke. In dai har irin waɗannan manya-manyan malaman za a iya kama su, a ƙi faɗan laifin da suka aikata, a ƙi kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci. Dan uwa, idan yau shine farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kai kokari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyon, sannan kai kokari kai sharing, domin bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Idan har za a iya kama irin waɗannan malamai manya-manya a ƙasa, har a ajiye su a wajen jami'an tsaro ba tare da an faɗi laifin da suka aikata ba, ba tare da an kai su kotu ba, har ana jita-jitan cewa an kashe wannan malami, ya kake tunanin ni da kai za ta iya kasancewa? Ni da kai da ba kowa ba, idan an kama mu babu wanda zai yi magana a social media, babu wanda zai san an kama mu, in ma kashe mu za a yi babu wanda zai sani. Ya kake tunanin za ta iya kasancewa? Kai kokari kai sharing domin a dinga samun gyara a Najeriya, musamman a wajen jami'an tsaro, wanda doka ta ba su dama ne su kama mutum iya 24 hours kawai, su kai shi kotu, su faɗi laifin da ya aikata, kotu ta zartar mai da hukunci. Amma ana magana an kama wannan malami sama da wata uku fa ake magana, amma har yanzu shiru kake ji. Iyalansa ba a yadda sun gan shi ba, ba a kai shi kotu ba, duk da kotu ta ba da umarnin a kawo su a yi shari'ar da shi, amma jami'an tsaro ba su kai shi kotu ba. Kotu ta ba da umarnin cewa iyalansa a bar iyalan su gansa, amma har yanzu ba su ba da dama iyalansa sun gan shi ba. Tsawon wata uku ake magana. Wani irin laifi ya yi? Shin laifin da ya aikata ya fi kisan kai? Akwai laifin da ya fi kisan kai? Kisan kai ma ana kai mutum kotu, a faɗi laifinsa, a zartar mai hukuncin da ya dace. Amma menene dalilin da ya sa za a ajiye wannan malami tsawon wata uku ba tare da an kai shi kotu ba tare da iyalansa sun gan shi ba? Saboda haka dan uwa, kai kokari ka danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da zakulo abubuwan da suke faruwa, musamman akan wannan lamarin. Sannan hakan zai ƙara baka dama idan muka ɗaura bidiyo ka gan shi a daidai wannan lokaci. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, abin akwai firgitarwa a ce babban malami irin wannan a kama shi tsawon wata uku, ba a san halin da yake ciki ba, iyalansa ma ba a yadda sun gan shi ba. Shin wannan ya kamata mu yi ta tambaya, wanne irin laifi ne a Najeriya wanda ba a ba wa mutum dama iyalansa su gan shi, ba a gurfanar da shi a kotu, sai dai a wajen jami'an tsaro? Wanne irin laifi ne wannan a Najeriya?